Thank you, Lord. To jama'a barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a wannan shiri namu na mushakata a hukumar gidan talabijin na kasa wato NTA Gombe Channel 5. Sunana Ibidir. A yau ina tare da wani jarumin saurayi a wannan jiha namu na Gombe, yana nan yana harka na wake-wake. Ba wani bane illa shi MUSTYY ZARRA. MUSTYY ZARRA sanda zuwa. Sanda zuwa NTA Gombe, sanda zuwa kuma wannan shiri namu na mushakata. To kafin na mu ci gaba zan so mu sami takaitaccen tarihi naka. Wane ne MUSTYY ZARRA? To MUSTYY ZARRA dai ba wani bane face ko a ce bako a garin Gombe, wanda kuma na zo ne daga Maiduguri sakamakon na zo na yi karatu. To ban daina karatu na ba, amma ina karatun kuma sai na shiga harkan waka sakamakon ita harkan waka din mafarki na ne. Kuma babban buri na ne a ce yau na gani ina waka ko wani fim ko wani wannan abin yana burge ni sosai. To a haka dai a hankali na samu na shiga. Ka shiga haka ne. Haka to kai dan Maiduguri ne kenan? Ni dan Maiduguri ne, amma yanzu na dawo Gombe da zama. Iyayenka suna Maiduguri? To iyayena suna Maiduguri, ko kuma ce yanzu dai gaskiya ban da iyaye. Baka da iyaye, Allah sarki. To wani irin karatu kake a nan? Na zo karatun boko ne. Kana karatun boko a ina kake karatu? A nan kuna Alheri, na gama secondary school ina a wannan Yalanguruza Primary School wannan. Yalanguruza Primary School. Okay, to kana secondary school kenan? Na riga da na. Ka gama secondary school. To me ci gaba a harkan karatu? Yanzu dai zan ci gaba da harkan karatu ne, to amma dai waka ya dan tsaye da, amma duk da hakan zan ci gaba. Zaka ci gaba. Na riga na gama secondary school. To shikenan. Yaushe ka fara to wannan harka da waka? Gaskiya na fara harkan waka ne tun a gida ma ba a so, kuma ina tunanin tun 2020 na fara harkan waka. 2020 shekaru uku kenan yanzu aka kace. Shekara uku, dan tun ban gama secondary ba ake cewa a'a, da farko ma an nuna ba zan yi ba. Ba za ka yi ba, haka ne. To kawai idan Allah da ya ce dole sai kayi abu, to dole sai kayi abu. Dan daga baya ma har na haƙura da harkar. To kuma sai an hana kai. Dan an hana ni, to kuma da na gama secondary school sai na ce to bari na sake gwada. Kuma da na gwada yadda mutane suka karbe ni a wancan lokacin, a wannan lokacin ma haka suka karbe ka. Haka ne. To so a takaice akwai wani abun da ya sa ka kai marmarin ka fara ne, ko kuma haka kawai ka samu kanka, ko kaga wasu suna yi ya baka sha'awa, ko kuma dai ka ji kana da baiwa kace bari ka fara? Gaskiya haka kawai ma, ko a makaranta haka kawai nakan nutsuwa na rubuta waƙoƙi, musamman ma irin waka na soyayya. Nakan nutsuwa na rubuta haka dai, wato ba yi zan yi ba. Wato kai dai waka na soyayya ka fi so kenan? Waka na soyayya na fi so gaskiya. Ka yi aure ne? Ban yi aure ba. Kuma ga baka yi aure ba sai wakan soyayya? Gaskiya. To yayi kyau. To a takaice yanzu ka shekara uku kana wannan harka, waƙoƙi nawa ka rubuta tun da ka fara? Kai ai ban san adadin su ba. Kai sun kai miliyan kenan? Ba za su kai miliyan ba, amma ba san adadin su ba. Za su kai 100? Gaskiya ba za su kai 100 ba, amma za su kai irin 50 haka. Irin 50. To a cikin 50 nan guda nawa kai recording nasu, har ka je studio aka yi recording har aka fitar maka da waka? Gaskiya ba za su wuce irin 25 zuwa 30 ba. 25 zuwa 30. Ka yi kaseti ne, abinda bature ke kira album? Gaskiya kwanan nan ne nake so zan cire album ina a cikin October nan, insha Allah zan cire album. Waƙoƙi nawa ne a album? Waka 12 ne a ciki. Waka 12. To tun da ka fara a cikin waƙoƙin nan 25 da ka rubuta, wanne ne zaka ce bakan damiyar ka a cikin su? Bakan damiya na? Wani waka ne wanda aka fi sanin ka da shi, aka fi so? Gaskiya wanda aka fi sani da ita kuma aka fi so wakan hubbi ne. Hubbi? Ko kana iya dan rera mana kaɗan? Mai sanya rabani da ke hubbi yana da makamin cire raina, burin da yake cikin zuciya a kullum in ganki a gefe na, zance in har ba na ki ban so in ji shi a kunne na, ba tsari ba ne hubbi na, aure na da ke shi ne jalabi. Kai waye hubbin nan ne? Waye hubbi?
ko dai kawai a hubbi kan kawai suna ne kawai launi ne kawai na waka kawai kai gwanda a samu wata hubbi fa to Allah ya kawo ta to masu kallo da sauraro muna nan muna kan hira da wato shi MUSTYY ZARRA mawaki ne mai tasowa a wannan jiha namu na Gombe. Kun ga dan taɓa mana kaɗan daga cikin wakar shi mai suna hubbi ko ba haka ba amma yanzu kafin mu ci gaba zan so mu kalli ɗaya daga cikin bidiyon shi wanda ya yi recording bayan nan za mu ci gaba. Sarauniya TV tashar al'umma. DJ Sauti and the Big. Ba zan ya da ke ba masoyiya da ke zana zauna, ina zuciyata masoyiya rike min hannuna. Ba zan ya da kai ba masoyina da kai zana zauna, kana zuciyata hubbi na rike min hannuna. Ba zan ya da ke ba masoyiya da ke zana zauna, na ɗau alkawari har abada ba zan guje ki ba ɗan mata. Sako da sako zuciyata tana da sako, fadar kina zo zan so ki karbi bako. Na furta sakon zuciya baki na ta aiko, sakon soyayya har abada ba zan yada ke ba. Saurayi abin yabona, na baka dama a zuciya ta rigen amana. Dukan masoyi ya ba shiga ta da shi ya zauna, zan so na rayu da ni da kai har a gidan aljanna. So da hobbina, aure da hobbina, ka tura danginka don su kai ni ɗakina. Sinadarin ƙauna na baki kin karba, zan tura dangina dan su kai ki ɗakina. Ba zan ya da kai ba masoyina da kai zana zauna, na ɗau alkawari har abada ba zan guje ki ba ɗan mata. Na zama kamar almajiri, ina cikin zuciyata har zahiri har baɗini. Zamana da ke har abada ni shi ne kudiri, idan har ban ganki ba nan take na ɗan fara jinjiri. Sanye na raina masoyiya ta rike amana, aure ni da ke ba fashi za mu raya sanda. Rike ni mai sona wani baby na, kai ki gungunwa da abba da duka dangina. haɗi na Allah da ni da kai babu mai rabawa, komai kake so wallahi zan yi wajen kayo yabawa. Jini da hanta ba mu rabuwa Allah ya yi haɗawa, dukan samari kai musu rata habibi angona. Sarauniya TV tashar al'umma. Kai MUSTYY dan soyayya kai mutumina ina ganin ka janto kawai sai ka shi kana buga soyayya TV
baka ji kai ma kace a TV ba ko a ina wannan duk wanda ya haka TV ya iya to is by the way waye wannan video ina kuka yi a Gombe ne ana a Gombe kuka yi waye shooting maka wani gayi ne dan je kada fari ana ce masa Yusuf ka yayi kokari sosai so duk wuraren da na gani wani kogi da su menene duk Gombe ne kenan duka Gombe ne gaskiya wannan video yaushe kuka yi gaskiya yana tunanin bai wuce sati ɗaya da yi ba don ko sati ɗaya don ko sake bidiyon mun bari akan bidiyon 1 October za a sake ta ashe muna da sa'a kenan yanzu an sake ta kawai a mushakata a NTA Gombe to gaskiya mun gode don wannan opportunity da ka ba mu a ce wannan video da ba a sake ta ba yanzu za a fara ganin ta to addu'ar mu shine video ya tafi ko ta ina nan ba daɗewa za mu je ana MUSTYY ZARRA ko ta ina haka ne to shi kenan gaskiya abu yayi kyau sosai me yasa ka rubuta wannan waka gaskiya ba kauna kawai yanayi na taba tsintan kaina a hali na soyayya yau na sani ai to kaga na san za na to gaskiya ita soyayya abu ne wanda take sa mutum farin ciki a koda yaushe haka ne to gaskiya yanayin farin ciki ni gai nake ma fa duk wanda yake wakan baya soyayya gaskiya gai nake wakan sa ba za ta yi ba saboda ba da kuma ba wani abin sai ka faɗe shi a soyayya to kuma in kai nazari sai ka kenan in ka daura shi ma a waka zai zauna to gaskiya ni soyayya tana faranta min rai kuma sannan tana ƙara min talent gaskiya a bangaren waka haka ne gaskiya ta dalilin da yasa na rubuta ta kenan haka ne to yayi kyau gaskiya yayi kyau kana kokari sosai to yanzu a wannan harka naka da waka na san ka shekara 3 kana yi ka rubuta wakoki da yawa akwai kalubale da kake da su tun da ka fara kalubale ba a magana saboda na ga so a rayuwa na hakika an nuna min da gaske ana son ka kuma na ga kiyayya a rayuwa dole akwai za a suka wasu kuma za su kika wannan haka ne amma ni din da gaske aka nuna min ba a so na ba a son ka to me yasa nuna min yan uwa ko kuma yan uwanka mawaka yan uwa na mawaka saboda a lokacin da nace zan fara waka wannan ya min dariya wannan ya min waye wannan ya wannan wani wajen ma idan naje zan yi voice ba za a bar ni ba za a bar ka ba ba za a bar ni ba saboda da kudin ka da kudi na saboda kawai ana ganin shirme zan yi ba zan yi abu mai amfani ba to a haka dai nake jurewa akwai masu gidana ina tunanin mutane 3 ne masu gidana wanda su suka kara min karfin gwiwa su waye da waye gaskiya akwai wannan Yarima wanda nake zaune a studiyansa a nan Gombe kenan a nan Gombe sannan kuma akwai mai gida na Halifa SK Dorayi shi a Kano yake haka sannan kuma akwai Ismail 447 shi kuma Kano ko a Gombe yake a Gombe yake su ne masu gidanka gaskiya saboda shi Yarima shi ya nuna min zan iya abin zaka iya duk da ana dariya ana cewa ba zaka iya ba ya gwada ba kawai zaka yi shi kuma ya nuna min zan iya din haka dai shi kuma Halifa SK shi ya yi sanadiyar da ya za a yi a ce na taka matsayin da nake bukata kaiwa shi ma dai ya dafa min shi kuma kamar yadda da yake zuwa ya samu ubansa to haka nake zuwa je samu Ismail 447 ce masa yau ina da waka kaza to babu wani shayi ba wani wannan kawai zai dauki kuɗi ne ya bani ya ce min je kai in je in Allah sarki saboda ko wannan bidiyon da ka gani shi ya dauka min nauyi all gabaki daya kai gaskiya ya maka kokari mene so shiga ce Ismail 447 Ismail 447 to muna maka godiya in kana kallon wannan bidiyon daga mushakata NTA Gombe muna maka godiya domin abin da kake ka tallafa wa yara masu tasowa wannan haka ne so wani kalubale kuma banda wancan kalubale in kana wannan harka dole ne ka samu makiya dole ne ka samu masoya so wannan dole ne ka san da haka so amma makiyanka bai kamata su sa ya sa duk tafiyan da kake ka gurgunta ba ka gane ba ai ita rayuwa duk abin da zaka yi in ka sake ka sare to ka sare kawai ni kuma lokacin da ake min dariyan to na mai da kaina mahaukaci ne damuwa na in kai matsayin da nake so in je ina ganin idan na kai matsayin za su min dariya ne ko ba za su yi ba kuma kaga Allah na kai ka to Allah na kai ni to tun daga yanzu ma na ga wasu sun daina min dariya sun daina ma dariya sun ga abun fa yanzu ya wuce da suke tsammani to kaga kenan halamun nasara ke haka ne saboda ni ina tunanin gaskiya a yau aka ce na yi sabon videos na waka gaskiya
ni kaina ba zan ce ga adadin mutanen da suke bibiya ba, musamman bangaren online da wani waye haka dai. To kaga ina zaune a kasuwan jagwal na waya na cross, to musamman ma wasu in sun zo sun gane sai da ana cewa wannan ne zarra wannan ne zarra, to ko iya wannan ni yana ma faranta mare tun ma ba je ko ina muke da ai ba wanda zai gani, ba wanda zai ganka. kaga yanzu kenan na kai wani mataki ne da ana cewa gawa da gawa ne, to kaga kenan iya wannan ma abin alfahari haka ne sosai sosai. So akwai wani kalubale kuma? ai kalubalen kan suna da yawa, okay. Dan gaskiya kaga da farko da zan fara harkan waka gida kwata-kwata sun nuna min kwata-kwata ba sa bukata, haka ne, ba sa so. To babu yadda ka iya, kamar yadda na ce maka hanna dakata ma, to kawai in Allah ya yi dole sai kaya ba yadda ka iya, haka ne. To a haka dai a sannu tun ina yi a boye in wannan to har aka ce maka wannan kan a riga da a bashi ya ci gaba, inda abincinsa a ciki Allah ya bashi. To kana social media sosai? Kana da channel na YouTube? Ina da channel na YouTube. Me kake suna so don mutane suna bibiyan ka kuma suna taimaka maka? Ka sani idan mutane suka bi ka a su YouTube da su TikTok da sauransu zai taimaka maka, zai kuma bunkasa ka. A YouTube da wani suna kake amfani? Ina amfani da MUSTYY ZARRA ne. MUSTYY ZARRA a YouTube. Haka ne. A Facebook fa? Shi ma haka ne. MUSTYY ZARRA a Facebook. Kana Instagram? Ina Instagram. Shi ma MUSTYY ZARRA. Kana TikTok? Ina yi. Tiki. Gidan mahaukata ba. Gidan mahaukata ko? To can ma kana yi? Can ma ina yi. Da MUSTYY ZARRA. So masu kallo da sauraro duk lokacin da kuka je social media ko YouTube ko TikTok ko Instagram ko Facebook ku je ku nemi MUSTYY ZARRA, za ku ci gaba da ganin wakokin shi da kuma duk abin da yake tafiya a harkar shi na na harkar media da kuma waka, ko ba haka ba. Kafin mu ci gaba za mu so mu sace kallon bidiyon ka, lokaci na gaba da mu, amma za mu sace kallon wani bidiyo ɗaya kuma na shi MUSTYY ZARRA. Lamarin daban cikin raina, idan kin so ni na dace, ni ke dai za na ce gobe. Idan kin so ni na dace, mai sanyar bani da ke hobi yana da makamin cire raina, wurin da yake cikin zuciya a kullum in ganki a gefe na. Zan ce in har bana ki ban so in ji shi a kunne na, ba tsari bane hobi na, aure na da ke shi ne jalabi. Idan har na jiyo sauti na kiɗa ke zan yi wa baiti, idan na ganki cikin zuka ke dai zan ce wa hafifice. Idan har kin yi kira na komai nisa bana yin latti, domin kwanya da zuciya duka sun zama aikin hobi. Yana baki ki rike shi ki boye mi sirri, idan har zan yi da shi ki taya ni cikin sa akwai wani alkhairi. Kuma ni in har kin yarda da ni a gurin kowa zan alfahari, da an kalle ni ina tafiya ba guri na zuwa sai gun hobi. MUSTYY ga wakan hubbi. Ka ce ba hubbi, ga naka hubbi ana? Wannan daban ne, wannan ai abokiyar aiki. Abokiyar aiki ce? Yusuf ne wannan kuma? Shi ne mai ma duk bidiyon ka. To wai ai na kake audio? Audio a studio S Yariman ne.
okay S Yarima shi yake buga maka audio. Eh, Allah sarki. Ka to gaskiya abu yayi kyau sosai, kana kokari sosai. Kuma na ga nan gaban Allah yadda wannan kawai farawa ne. So a takaice nan da shekaru 3 zuwa 5 ina zaka kanka. Nan da shekaru 3-5. nan da shekaru 3-5 kawai ina dero ai ban san yanke ga adadin inda zan je ba, amma ina roƙon Allah ya cika min burina. Kamar to dole kana da buri ai, kamar inda kace dazu kana da akwai abin da kake so ka achieve. A wani lokaci Allah zai duba me kake so, in kai addu'a kace ga abin da nake so sai shi kuma sai ya taimake ka. Wannan haka ne. So nan da shekara 3-5 in so shine samu kana so a ga kana ina. Gaskiyar magana ni dai babban abin da yake a gabana yanzu burina, ina so a ce in ga ina taimakon na ƙasa da ni. Na ƙasa da kai. Gaskiya ni babban abin da yake burina kenan. Don ko a yanzu ma a matakin da nake ma yanzu ban wannan ba. Gaskiya ina da waɗanda nake dan wannan din su nake wanda na san na fi shi karfi kuma yana buƙatan taimakon a harkan, to ina taimaka masa ko ba ma a harkan ba gaskiya. Haka ne. To yayi kyau, wannan buri ne babba kuma buri ne mai kyau. Yanzu akwai wani project da yake gabanka wanda za ka yi wanda bai fita ba tukuna, wanda za ka gaya wa masu kallo su saurari? Akwai wani kaman ko wani waka da zai fito ko wani bidiyo da kake aiki akan shi wanda bai fita ba tukuna, kamar kuma zuwa yaushe za mu same shi? Gaskiya akwai album ina da zan sake, ina tunanin cikin October nan. First October. Banda kauna? Banda kauna gaskiyar magana zai kai irin tsakiyar October, irin 15 haka. 15 October. Ko 16 haka zan saki album dina. Haka ne. Baki ɗaya garkuwar zuciya. Haka ne. To yanzu kai banda Gombe akwai wuraren da kake zuwa yin waka banda Gombe? Kamar irin Kano haka. Kaka cike waka Kano? Mana. To ba ga ɗaya mai gidan na ba ma a Kano, fa SK Ɗaurayi. Allah sarki. Shi ma dan Kano ne yayi. So kaka yi waka a Kano, kaka yi a Bauchi. Haka dai, sai ina kuma? To babu inda ba ta kai, dan kwanan nan dawo daga Maiduguri. Kuma duk harka ne na waka? Duk harka ne na waka, bayan duk da can din ma gida ne. To amma da na je nin kuma da yake an san me kake yi, to gaskiya can ma na dan musu wannan haka ne. To yayi kyau, gaskiya yayi kyau, kana kokari kuma addu'ar mu shine ka ci gaba da bunƙasa, ko ba haka ba za mu ci gaba da kawo kamu a lokacin da muka ji kai wani sabon ba za mu ce to ka dawo mu shakata don masu kallo da sauraro su zo su ga abin da ake cike da shi, wato shi musti. Ran da kuma ka tashi duk soyayyen da kake, ran da ka tashi aure sai ka zo ka gaya mana sai mu faɗa. To sannu musti, gaskiya ko an kusa ne? Nan da shekara 10 kenan. Shekara 10 kafin nan kai wuri ai mutum. Yanzu da ni dai fosel ne. Fosel ne. To shikenan, kuna ji ba? Shi Musti Zarra yana kasuwa. To shikenan Haji Musti, gaskiya kana kokari sosai kuma ka ƙara kokari. Addu'ar mu shine Allah ya bunƙasa ka, Allah kuma ya taimake ka. Idan aka zo yau aka ce maka yanzu ka bar Gombe ka koma kaman Kano da zama dindindin ka ci gaba da harka na waka, zaka je ko kuma zaman ka a Gombe ya fi maka? Gaskiya ko da zama na a Gombe zai sa in daina waka, dole sai na je ni Kano. Gaskiya ina tunanin gwara in zauna a Gombe, a samu nan ma ya tashi. Ni damuwa na a ce ya za a yi garin nan din kamar yadda Kano ta zama, ya za a yi to nan din ma ya zama haka. To ni babban buri na kenan, idan garin nan ta zama kaman Kano a bangaren media, to ni buri na ya gama. Burin ka ya gama. Ko da ni ban zama wani ba. Baka zama ba, na gane. To wannan babban addu'a ne kuma da mis kana kishin kasa a nan ka fara kana so kuma nan in ma ya samu bunƙasa. Tunda kaga akwai waɗanda suka fi ni kokari sosai, wanda ni na zo na wuce su ne koyaye ne. To ka san shi abu ne na ubangiji. To kaga to su ma kenan fifita wanda abun nan. To su ma kenan kaga idan za a tallafa musu za su kai matsayin da ake bukata kenan. Haka ne. To gaskiya to Allah ya taimako. To lokaci na gaba da mu, amma kafin mu tafi kana da shawara wa ƴan uwanka mawaka wanda suke gaba da kai da wa'inda kuke tare, kana kaman kuna tare, har ma da wa'inda ƙanana da kake ce suke taso a bayan ka, kana taimakon su, me ne shawarar da zaka ba su? Gaskiya shawara ta game da ƙananu ko kuma abokanai na, gaskiya a daina sarewa. In ka ce za ka yi abun to ka dube sa da idan basira kawai ka ci gaba. Ka ci gaba kawai, baka san duk abin da kake ubangiji zai taimake ka. To amma dan adam ne baya son naci, amma ubangiji yana son naci. Ka roƙe shi yau, ka roƙe shi gobe, ka roƙe shi jibi. In dai za ka yi to insha Allah zai dafa maka. In dai ya ga ka ce za ka yi, zai ci gaba da taimaka. Shi ubangiji yana amfani da me yake zuciyanka ne. To
shine inda yayi kuma sannan a bi iyaye gaskiya, haka ne, a bi iyaye sau da kafa. addu'an su na da amfani sosai, gaskiya addu'an su yana da amfani sosai. haka ne, duk wanda zai bi iyayensa sau da kafa to dole zai ga yanayin sauyi, komai shi na daban. gaskiya inda za a wannan kan. To gaskiya ya yi kyau, wannan shawara ne babba ga matasa, ma mawaka da wannan shawara wa ma kowa ne, ba dole sai waka ba, ko fim ko kasuwanci ko me kake yi. Ka san a harkan wakan namu akwai mutane wanda za ga mutum ya dan fara abu ne, to yana ganin mutane sun dan fara bibiyansa sai ya ji shi kansa ya zama wani wani, sai ya fara, to ka gani sai girman kai ya shigo ciki. wani kwana a gida wani waye sai ya fi karfinsa, to kaga dole sai ka haƙura da wannan abubuwan, ka dawo ka yi biyayya, ka mai da kanka ba komai ba tukunna ka taka matsayin da kake so. In baka mai da kanka ba komai ba to ba za ka taba zuwa matsayin da kake so, saboda wani yana son kulla alaka da kai, to amma in ya ga yadda kake sawa kanka kana kai kanka inda baka je ba, to sai ya ji a ransa wannan in na je ni wajen sama to ya lamarin mu zai kasance. To gaskiya shine, gaskiya idan dai har mutum zai sauke girman kai da wani waye to gaskiya insha Allahu zai taka matsayin da yake da bukata. Haka ne. To yanzu a takaice na san kana da yan uwa da abokan arziki na karshe kenan, wanda za ka iya ka kira su don su ka gaishe su daga wannan shiri namu na mu shakata. Duk wanda yake kallo ya ga ka gaishe shi zai san cewa shi mutumin ka ne, ko baka ba? So an baka wannan opportunity ka gaida. To gaskiya akwai babban aboki na a harkan waka shine S Tuna. S Tuna. S Tuna. Akwai kuma aboki na shi ma Ibson. Ko in ce kuma abokanai na su ne farin ciki na. Haka dai. Dan gaskiya ko da wani abu ne kulle mun kai, an na same su sukan warware mu, kamar irin Ibson din da S Tuna, irin su dan minista, suna nan dai da yawa, irin su Abbal, suna nan dai da yawa. To ina ogogin naka wanda suke koya maka da masu taimakon ka, su ba za ka gaishe su? Ai su din gaisuwan su na musamman ne, baka ji tun a farko na kira su ba, kamar S Yarima shi kansa alajin kiɗa, gaskiyar magana ba zan iya gode masa ba, saboda abin da ya min ya zarce godiya. Kamar irin Halifa SK, gaskiya shi ma abin da ya min din ya riga da ya zarce godiya, saboda yanzu sun riga da sun daga daga kan masu gida, yanzu sun zama iyaye ne a guri. Kamar irin shi ma da na faɗa maka Ismail Fofo Sabo, shi ma ya fi karfin mai gida a wajena, sai dai in kira sa da uba gaba daya. Saboda duk wanda ya maka halacci shi za ka yi wahalarci. To shi kenan Haji Musti Zarra. To masu kallo da sauraro, gaskiya lokaci na gaba da mu, anan zamu dasa aya. Mun yi ta hira da wato shi Musti Zarra a wannan shiri namu na mu shakata. A nan za mu tsaya, ku saurare mu sati mai zuwa a lokaci kamar haka. Sunana Ibidef, a huta gajiya. Mun gode. Thank you, Lord.